wani irin godiya zaki yanzu ga Allah? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah na gode ma bisa ga baiwar da kai man da jinkan da kai man Allah. Alhamdulillah walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Na gode maka Allah bisa ga baiwar da kai man. Na gode Allah, ka tsare Allah, ka kare. To ƴaƴanki nawa yanzu? ‘Ya'yana waɗanda Allah ya man baiwa da su, ya man jankai da su, ya bani ‘ya'ya 12, 6 maza 6 mata, kuma Allah ka sa masu albarka. Allah ka shirya masu shirya addinin musulunci. Allah ka albarkace su albarkar musulunci, darajar hasken annabi da alƙur'ani mai girma da ayoyin da a cikin ƙur'ani mai girma. Allah shi kare, Allah ka tsare, Allah ka ba da kariya ta addinin musulunci. Kimanin shekarun ki nawa yanzu kenan? Shekaru na yanzu ana can ma 60. Allah na gode ma almasawura algafara Allah.